To jama'a, na sake dawowa. Da farko in muku sallama kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. To na dawo akan maganar Rabilu Musa Ibro dan Lasan. Rabilu Musa Ibro dan Lasan bayan yayi wayannan fina-finai da ya ɗaukaka a kasuwa, ya zamanto kowa, jama'a manya da yara da tsofaffi suna son su ga fim ɗinsa. To su ma na cikin gari, kamar mu da muke cikin gari, akwai producer da directors, sai suka fara tunanin to tun da jama'a sun kai hankalinsu ya kai kan wannan bawan Allah mai barkwanci, mu ma bari mu in mun yi labari mu dinga sa shi ko sin ɗaya ko sin biyu mana, domin ya ƙawata mana da wannan fim namu. Haka ko aka yi. Producer da directors na wannan lokaci sai sun shirya fim ɗinsu, sun ƙawata shi da waƙa da komai, sai su je su gayyato shi Alhaji Rabilu Musa Ibro dan Lasan, su ce ka zo za ka yi mana fitowa ɗaya ko za ka yi mana fitowa biyu ko uku, ya danganta dai. Amma a wannan lokaci ba sa shi da yawa, domin dan dai kawai ya zo ya dan ba mutane dariya ne ya tafi. Haka ko aka yi. Sai ya zo tun daga can, ya hau mota, ya zo a yi aikin da shi, ba cewa shi ya raina wannan fitowa biyu ce ko uku, baya wannan. Haka zai yi fitowarsa. Abin da ya yi da shi da takwaransa, ana ce masa Awwalu Malam Dare, za ku gan shi yana fitowa a malami a fina-finan Rabilu Musa Ibro. To tun a wani lokaci suna tare gaskiya, za su zo tare, su zo su aiki su tafi. In sun tafi sai kuma wani lokaci in an kira su. To amma dai ɗaukakar Ibro tun daga nan ta fara shahara. Daga wannan aka ci gaba da kowa, sai ka ga babban mutum ya zo kasuwa ya ce ina fim ɗin Ibro, sai ka ga yarinya ta zo ta ce ina fim ɗin Ibro, sai ka ga budurwa ta zo ta ce ina fim ɗin Ibro. Kai abin sai ake ganin kamar wasa. Ibro ɗaukakarsa tafiya take yi har ga manyan mutane 'yan siyasa da suke gwamnati, sai ka sun ce su duk fim na Ibro kawai suke kalla, ya ba su dariya, ya nishadantar da su. To kaga wannan ɗaukaka ce wacce Allah ya yi masa, wacce babu wanda ya masa in ba ubangijin da ya halicce shi ba, kuma babu wanda ya isa ya kwace. Tun daga shi ya zo ya tafi, amma ga ɗaukakan nan har yanzu tana bibiyarsa. Kuma waɗanda ma suka yi fina-finai da shi na wannan lokaci, ga shi har yanzu su ma ɗaukakarsu ba ta daina ba, suna nan sun ci gaba da yi, kuma suna ƙoƙari su ma su dinga kawo muku abubuwan da su kuma zai nishaɗantar da ku, ya ci gaba ku da dariya. Dukkan wani mai aktin na barkwanci yana yin ƙoƙari ya ga don ya nishaɗantar da jama'a ne, ba wai don ya ra'ayin kansa ba ne. Haka su ma masu fina-finai na ɓangaren sentimental, wanda ake ƙawata da labari, su ma suna ƙoƙari don su ƙawata muku don ya burge ku ne. Don za ku ga jama'a wasu duk harkar da kake dole sai ka samu maƙiya, sai haƙuri. Har yanzu wasu duk fim ɗin da ake ƙoƙarin a yi, in kun ga wahalar da ake sha, in kun ga kuɗin da ake narka, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kun tausaya masu yin harkar nan, sai kun musu addu'a. To amma har yanzu wasu gani suke kawai ai 'yan nanaye ne, ai kawai wayannan su zo su yi nanaye ne su tafi. Ba haka bane, mutane ne su ma masu kokari, kuma ba abin da ba cikin harkar fim. Akwai malami, akwai mahaddata, akwai wallahi duk irin nau'in da kake nema na dan adam za ka same su a cikin harkar fim. Kuma kowace harka sai ka samu ɓata gari, kuma kowace harka sai ka samu nagari. Ku daina haɗa su, ku daina musu kuɗin goro ku ce ai dukkaninsu kaza ne. Ba haka bane. Allah shine shaida.